Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Tsirin sama kake da 'yan maza gane a kasan nan gaba daya. Allah ji Allah ƙara lafiya, Allah ƙara tsawon rai a sha ruwa. Iyali na babu lafiya ara mini ko da jika daya. Na yi tsammanin masu wanda kai akuya karko mini rikakkiya. Zan baka dalilin jaka daya in ka tashi kamar san jaka biyu. Ai Allah ji ba kyau kudin ruwa ba uzuri wanda dai ya ci. Kama samun ko in farar da kai sauna mai siffa ya kaguwa. Ni sai in kwace gidanka ma in aje ka ara min ruwa. Allah ji Allah baka hakuri, Allah kara tsawon rai a sha ruwa. Shi wancan mai kankanin idan in yana da bayani ya zo kusa. Allah da sako na zo da shi, Allah sa dai za ka yi na'am da shi. Ka faɗa mana sai kunkuni kake da wuyanka kamar ila ɗan ruwa. Ai Allah ji da ka yi murmushi sai in yi bayanin da hanzari. A to bari in ɗan sake jiki watakila cikin gonakinka ne ka uzurta kana so ka ɗan sai. A'a masallaci ne na anguwa ana ta sayan randunan ruwa. Butocin sallah muke bara ka saya mana koda guda biyu. Matsalar shi ba haushe in kai kuɗi sai ya yi ta aza maka ɗawainiya. Lekatan in ka ga goluna a cikin suka wanke guda ɗaya. Kai Allah ji na zo da albishir yau ne baje kolin taɓar gaza. Gari yau mata kitin wani mai gurmi ne ya zo da su. Yau kallo zai kwana kasuwa an barka da ciyan masassara. Samu lafiya a cikin waya daina kumburi. Zaɓo mani daka guda uku masarar ka tukuici buhu biyu. Kai sauri malam Haruna kar ya riga mu ya zaɓe da hanzari. Bakin da aka yi mana kwanaki fa da ƙyar ya rage min guda ɗaya. Mata ta shiga koma ina jira ka bura sai dan kai saruri. Kai nake jira ka saya mini sarka da warwaro. Kuma ga mukutar bai da lafiya maganin ma bashi na tattaro. Kwaba mishi kan waya kwankwada ni ba ni da sisi gwale taro. Ikokin da jikin ya tsananta ne ki jika mishi gwanda da tsamiya. Assalamu alaikum ina wuni. Wa alaiki salamu shigo bara kyau da kwalliya haba yan mata a dangare ina kika boye gaba daya. Ai Allah ji an samu matsala garin nesan babu walwala. Ai yanzu kamar ni ina da kai bai kyauta a dai ganni rana ba. Yan mata kwantar da hankalinki yau ko bukatar ki ta biya. Yanzu zan aiko miki 100,000 kafin na iso sai ki sha ruwa.